alaikum. Wa alaikum salam. Barka da zuwa. A gida Wallahi alhamdulillah. fara sallama. Wallahi kana cike kenan. Wallahi fa. Yau ba fita ba aiki. Wallahi yau kenan. Wallahi fa. Ya masha Allah. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Assalamu alaikum. Wa alaikum. Wai kai mata nan kawo. Wallahi nan ne. Me kin bar ku ne? Mun ga ku sai ne ma. Sai na ro. Kawai na kun kuna ta wani nan kwazo. Ku yi magana wani mai kawo. Wallahi santa muke. Wallahi santa muke. Santa kai kuke? To ku so ta mana. Wai sai me? Wai kai ma nan kawo. Wallahi kai ma nan kayo. Wai ya zaka zo ka ta ka ce zaka yi. Ni zan ce ma haka za ka ba ta yi da Allah. Allah jira ka ji. Saurara Allah. Wannan yarinya ta wuce. Ya za ku zo kofar gidan mu kuna mana hayaniya wai. Da Allah sauraron mutane da Allah. Ni lalle kuwa wannan yaron kanka ya Ka shiga ka hiddo man ita. Ka shiga yadda kanka ne. Cilin na zo. Cilin adam? Wanda ma ya fi kawai Ka ba za ka rena man wa ba. Shiga ka hiddo man ita. Ya kuke haka? Ka shiga a hiddo man ita. Ya kuke haka wai? Haba kai ba haka wanda ba bari ba da hakuri wajen na kuku wallahi an fage na go inda ke ne na ga mi da wani kannai kullu cikin anguwa kuna da adda wani mutane da ku soyayya ba ku ciku ya kai ana ji wakiyo sai ya rafa karfi